ka san Allah abokina in ba na ka gutso wannan ya wula ba Allah ya tsinan kai in bai wula ba kawai ina ga zan datse mai wuya ne Allah wallahi. Wai me yasa ba ka son jin shawara? Mahaifin na kake cewa za ka kashe ni koyaushe ina maka nasiha matsalar ka rashin ji haba ƙwaro an fa wuce wannan irin labi ba gwara mu je a cinye wani bane in dukiyar kake tunani a samu a wani akwai wani alaji fa a area kuma kai me zai hana ka shirya kawai mu fitare mu caccaka mai karfi kawai amma wai mahaifi a yawa ne madda gida kawai shi ne kan damu abokina ai ka san tsohon ne ya tara dukiya shi yasa nake so kawai ya abu dare mai mugun duka shi din kawai a kashe shi aka wanda shi akwai kuɗi bonus yake bana gaya maka akwai wani dan cikin ɗaki da nake tunani kullum sai na ji ƙarin ana fasa siminti ina ga ma ana yake zuba bunne su kana ga kullum fama muke da yunwa a gidanmu ba abinci babu yana barin mamana da yunwa ina zan iya yadda da al'amarin da ai fulo zan samu in ba za ka yi ba kai kawai. Ina tuna maka lokaci uba shine garkuwa da zummun ko rasa shi to kun samu matsala na jigo na rayuwarku ai din abin da za ka yi ko da baya muku amma ka yi haƙuri da haka ai komai yana wucewa idan lokacin wa'adinsa ya yi ai zai wula amma ni dai ina baka shawara alhajin nan na unguwanmu kawai shi za mu darawa da daddare in ka shirya na shira kawai mu wuce. Tsaya abokina bayan ka tsaya akwai wata alama da za ka danna in ka danna za ta nuna maka alamar subscribing da zaran ka danna alama ce kamar wannan ka gani ka danna mana subscribing domin samun ingantattu da kuma kararrawar sanarwa ingantattun ayyukanmu da kuma nishaɗinmu don kufa kun sani ku namu ne mu ma naku I love you all my fans farin cikin zuciya love me you ku huta da taɓa mantawa.